aka koya mana komai da komai har su harbi su meme in yan matan ciwo ba su da abinci ni zan je gidan shekau an ɗauko musu shinkafa a kan keke wata rana akan mashin in ɗauko in kawo musu a dafa musu in mun tashi kowa za a raba mai bindigan shi kowa da magazin nashi ko 4 a nan da na kan bindigan 5 yana ɗaukan bullet 31 idan ya ɗauki 30 ƙara yin kukin sai ka ƙara buga mai ɗaya cikin magazin nashi ya zama 31 ya zama 31 kenan to haka muna kwantire ne wata rana ma har za mu ɗauki bindiga za mu fita irin gari haka nan irin wanda mutane haka wanda su ba su zo cikin sojoji ba je cikin boko haram ba to haka su za mu je in sun gama bakin burgi sai mu je wajen sai bindigogin ya ce mu cire zakka sai mu je da motocinmu sai sa ɗau mana dawa da su a cikin mota sai mu juya sai mu da akwai lokacin da za mu daga kwalta sojoji suka kawo mana hari sojojin mararaban bama suka kawo mana hari yar muka samu muka sha muka tsallaka muka shiga cikin sambisa washe garin sojoji har suka shigo ana ta yaƙi ran juma to shekau ya ɗauki mashin da escort nashi da su juya da su shiga cikin zai su kawo kayan yaƙi sai jirgi yana yawo a saman ya yi ƙasa har ya wurga bom ya kakkarya wa'ansu kafa wa'ansu sun ji ciwo sai shekau ya karya kafa kuma sai aka ce mana mi baya ya kare kafa aka ce mana intiham mi baya intiham shine intiham mi baya a ja da baya sai an je da ta komai za a ƙara shiga to kowa ya ja baya yan matan ciwo kuma mu ɗin ya mu da abokai na sai mu ɗaya ko mu ma ɗaya ni da su sai muka sa yan matan ciwo a gaba biyu a baya biyu a gaba biyu a baya kuna isko nasu mu masu guda magazin 5 mu ne muke ba masu magazin 2 3 ɗaya kuma uku su ne a gaba muka yarka yan matan ciwo har cikin Timbuktu akwai wani birnin to ana cewa birnin Timbuktu muka je ka san hanya din yanzu haka an kaji zaka iya ka san hanya muka je muka har da yan uwan mu a can su yan matan ciwo muka aje su mu a gida kare mutin aka je su mu muka da yan matan ciwo aka kuma da sojoji kafin na kara cikin san bisa kare mutin aka aje kowane gid akwai mota 2 da mai jigila da RPG da jama'a gida haka aka aje aka raba yanzu daga nan aka an ce ka je wajen zaka iya ka je ta bama in ka kai ta bama zaka iya ka kai sojojin har wajen ka sani mai kyau hanya na san hanya mai kyau hanyar da akwai inda ba bom ma din na sani inda akwai bom din da kalla ba wanda yake bishiru ne inda ya kawo yanzu nan ba mu tattaka ba da sojojin suka za su ci wannan kafafuwan su ne akwai bom nan inda ba kafafuwan su nan wabi to nan inda akwai kafafuwan ba bom ko kuma ya fi tsammani akwai bom a nan to inda ba ta kaba mutane shi ne akwai bom ko za ku taka wajen da akwai bom wajen da ba bom za mu tattaka inda ba bom inda ba mu tattaka ba kuma inda mun sojoji suka ci ga kafafuwan su nan sun binne bom a fita nan moto yana bi kawai bom zai tashi da shi akwai wani aboki na ce mai Abakar Mubi shi sojoji ne ma tun daga Mubi suka turo shi ya zo cikin Sambisa idan aka je aka binne bom sai ya je ya kari ganya ya daura sai ya zuwa wajen mai sai raba igiyan idan aka binne bom a nan wajen ba an binne bom a nan ba to za a ja igiyan za a waina igiyan a kashi nan kai kana tsammanin ba igiyan tana nan ba ka kalle ya sha nan ba kai kana tsammani bom ya nan kai ka kalla kai kana kan kunce wannan to igiyan tana taba wannan iyayen nan motsin zai tashi da gaba da zai kwandem da ku zai kwandem da idan ka taba wannan a idan ka zo ka kalla wannan da bakin mai akai an raba igiyan haka suke bakin su kamar zai haɗu kana zuwa kana taba karen bakin ya haɗuwa zai wargaje to sanin yayi